Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje tun jiya na ga jama'a suna ta tagin ɗina. Akwai wannan yaran nan Bilal, so na bi post ɗin na ga yana neman alfarmar ɗora mar baiti ne a waƙa, wanda kuma yin hakan ba matsala ba ne, kusan abu ne da ya dace, tunda mawaƙi ne mai tasowa, dole kuma a arewacin Najeriya yake. So duba da ganin hakan ya sa na ci bari in magana, amma da akwai wani ɗan uzuri, kasan kowa yana da nasa uzurin, to ni ma akwai nawa. Matsalar shine da akwai misali wasu a gaba wanda suke jira a musu, so kuma in ka binciki duk wanda muka waka da shi, in ka cire su Nazifi wanda su ba yadda kana bacci ma sai su tashe ka a kan gado, ya ji mutum ya taɓa ka ya ce tashi. To duk wanda za a waƙar akan ɗaukan ɗan lokaci, kaman aƙalla aka ji ƙaranci dai sai ya haura wata 2-3 haka da a samu a yi. To akwai kuma masu jira. So in na ce a matsayinka na mawaƙi mai tasowa ka jira ɗin, so nake ganin kaman na ɗan ja ka baya. So amma kuma in kana ganin wannan ba matsala ba ne a gunka, shi ma ba matsala, you are welcome. Za a iya zuwa dan ma kuma insha Allah sai ka gaya mun, sai in gaya ma sharaɗin da za ka bi sai mu waƙar. Da dai farko na yi tunani har na ware kuɗi da ba su gaza ba, su ƙasa da 2 miliyan ba, na cewar to instead kai ka nemi cewar ni in taimake ka kuma ban taimaka ba, sai na ga to idan wannan delay ɗin zai baka matsala, so zan iya in baka kuɗin sai ka samu wani, sai ku yi waƙar, maybe nan gaba ba mu san me Allah zai ba. So amma sai naga kaman tunda waƙar ka ne ba matsala, in baka dai condition ɗin in za ka yi sai a samu lokaci a yi in Allah yadda. Amma in kana ganin lokacin ba zai dan jira agunka ba, za ka jiran zai baka matsala, to ni ina ga zan iya ɗau wannan kuɗi da bai gaza 2 miliyan ba, sai in baka, sai ka je ka samu, sai ka ɗan tura kai ma harkar waƙar taka, ka tura business ɗin naka gaba. Ba mu san me Allah zai yi ba gaba, so wannan zaɓi ne gare ka. Amma abin da ka nema shi na fi mai da hankali a kai, amma kuma ina ɗan baka excuse saboda ba kai ba, wasu ma na san gaba za a iya nema in Allah ya yi. So in mutum ya zo neman ya sani waƙar tana da ɗan wahala yanzu, ba kamar da ba. Da kullum muna studio kana kwance kana kusa da kayan kiɗa, a'a yanzu sai in wata 3-4 ban ma ga inda microphone take ta studio ba, saboda ba sabanin abun ba irin na da bane ba. Ko a da can ma in mutane sun lura za su ga waƙoƙin ba za su iya fitowa ba, ƙaranci wata 3 wata 4. To yanzu waƙoƙin ma ta sai ta wata 6, wani sai fi. Yanzu aƙalla na san akwai wanda sun ba da waƙa almost ta kai shekara kuma tana wajena. So za a yi kuma dama abin da zan gaya ma sharaɗin farko shine in ba sauri kake ba, to wannan shine. So Bilal kana da zaɓi biyu, jama'a sai ai tagin ɗin Bilal insha Allah a taimaka. To na gode ƙwarai, Allah ya taimaki arewa, kuma masu tasowa Ubangiji ya taimake ku, ya ɗora ku hanya mai kyau. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So da farko ina gode wa Allah domin na san burina yana gab da cika, sannan kuma ina gode wa duk mutanen da suka yi tagin sarkin waka jiya kan post din da na yi.
har Allah ya taimake ni sarkin waka ya ga wannan tagin da ake mai kuma ya reply akai. So sarkin waka gaskiya ban da abin da zan ce banda na gode Allah ya saka da alkhairi. Duk da ka ban zaɓi guda biyu akan ko abin 2 miliyan naira in je in yi amfani da shi wajen ƙara gina kariyata, ko kuma in jira kamar irin wata 3 haka har dai Allah ya baka dama da lokaci da za ka samun bas. So gaskiya wannan 2 miliyan din ina da bukatar ta sosai, ba wai kaɗan ba sosai, amma gaskiya ina so zan haƙura da ita don ni na fi bukatar wannan bas din naka. In Allah ya yi ka samun bas ma san zai iya samun miliyan 100 ko fin haka ma saboda darajar ka da sauransu. Sai ni murna ce gaskiya ta ishe ni ma ban san me zan ce ba gaskiya. Allah ya saka da alkhairi, zan jira in Allah ya har wata 3 nan da ka ce har Allah ya baka time. Dama saboda EP ma zan saki amma na fasa saki har sai Allah ya baka dama ka sa wannan bas din. Sannan kuma na san wannan abu ne kusan zan ce ba wai ba dai a fiye yin shi ba arewa, haka mu ma zai bamu dama in muka girma za mu ɗauko na ƙasa da mu, Allah da mu ma mu taimaka musu kamar yadda kuka yi. Allah ya saka da alkhairi, na gode wa kowa da kowa da duk wanda suka yi tagin sarkin waka. Allah ya saka.